Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa a wannan cibiya tamu ta Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida, jihar Kano, Najeriya. Muna yi muku fatan alheri. A wannan rana insha Allahu za mu yi bayani akan sabon maganinmu wanda muka daɗe muna nazari da bincike a kansa na ɓangaren mazaje. Kada ku ce to me yasa wannan cibiya ko da yaushe suka fi ba da ƙarfi wajen maganunuwa na mazaje. Dalili ku shine matsalar da kuka riga ku sani ne, kamar inda Shehu Umar Al-Andaki yake faɗa cewa mafi yawan matsalar maza tana faruwa ne dangane da canjin cin abinci na zamani, ma'ana dangane da cin abinci da canjawar abinci na zamani. Kamar yadda mun sha faɗa, ainihin wannan abinci da muke ci na zamani kamar me dangin preservative ɗin nan, uwa uba su ne suke lalata namiji. Dangin preservative ɗin nan akwai shi a shinkafa ya buhu, akwai shi a magi, akwai shi a taliya, akwai shi a madara ta gari, akwai ta a madara ta ruwa, akwai ta a milo, akwai ta a duk abin da ka sani. Ma'ana preservative dangin wani abu da mukan ce akan sa a cikin ainihin abincinmu ko abin shanmu don kai ya lalace. To amma fa beside, ma'ana a gefe can akwai wata illa babba da ke tattare da wannan ainihin preservative ɗin. Ya muku magani ko kuma ya gyara muku abinci bai lalace ba, amma a gefe guda kuma ya haifar muku da wata illa da yake nakasa mazaji. Shi yasa babban profesan nan na kasar Hindu, wato Mr. Rabin Sinha, wanda yake botany herbalist, ainihin auto marubuci akan itatuwa da tsirrai da ganye-ganye, yake cewa tabbas zuwan zamani an ci gaba na bangaren abubuwa kasu lalace, ana sa musu wani abu wai shi preservative, amma a gefe guda illar da ke tattare da preservative Allah ne kaɗai ya sani. Tana daga cikinsu shine nakasa namiji, wani a zama da shi one man, ma'ana minti ɗaya ya gama biyan bukatarsa, wani minti biyu, wallahi wani ya daɗe shine minti 15. Wannan ya zama ragun maza. Allah ya sauwake. To sakamakon haka wannan cibiya shi sa kullum tunaninmu idan har zamani yana daɗa kawo abubuwa na preservative a kowane irin abinci, a gefe guda yana nakasa mazaje, yana haifar musu da wasu abubuwa na ɓangaren rashin ƙarfi, gaggawar inzali da shauransu, to mu kuma a gefe guda kullum muna daɗa ƙirƙiro wasu abubuwa domin me, domin magance wannan ciwon da zamani ya kawo. Daga ciki shine muka kawo muku wannan shahararren maganin namu, wanda alhamdulillahi kafin ma ya fito gwaje-gwajen da ke tattare da shi da muka yi, mun gode Allah dangane da mutanen da muka ba suka gwada sama da mutum 250. Dama haka muke yi. Shine Imam Al-Ghazali yake cewa magani bai zama magani ba har sai an yi abin da ake cewa at-tajribat shine jarrabawa, gwargwadawa har a tabbatar cewa ba shi da illa a bangare kaza, ba shi da side effect a bangare kaza, ba zai cutar da mutum mai girman kilogram kaza ba zai cutar da ainihin mai girma da shekaru adadin kaza ba, zai yi maganin da ake so, ba shi da wata illa. To daga nan ya zama magani. To alhamdulillahi masu sauraron mu, yau na kawo muku, ko in ce wannan cibiya ta kawo muku wani babban magani namu wanda muke ce masa wato ainihin 3 strong formula. 3 strong formula, wannan shine 3 strong formula, ma'ana TSP wanda muka sa for men, ma'ana 3 strong formula. Wannan shine 3 strong formula kamar yadda kuke iya gani, ma'ana
wasu basira ne, wasu dabaru ne, wata formula ce muka yi amfani da ita muka kirkiro wannan magani da yake abu guda ɗaya biyu uku amma yana yin aiki guda ɗaya. Kamar yaya kaga wannan na ruwan aikinsa daban, wannan shi kuma da ganshi shi ma na ruwa aikinsa daban, shi kuma wannan na garin da kake iya gani shi ma aikinsa daban. To ya ake amfani da su? Shi wannan na ruwan sha ake domin mafi yawan matsalar maza da na faɗa preservative da kuke amfani da shi da kuma matsalar ku ta ɓangaren sanyi da ke damu ku da rike jijiya, to ga wannan man saka mu. Abu na biyu shine ga na shafawa. Na shafa wannan ya kamata mu cire shi ma ku ga yaya yake. Wani irin magani ne da ake shafa shi mai kauri, ake safa shi a sandan al'aura, wanda ake goga shi ake shafa shi a sandan al'aura ma'ana. Sannan na uku ga garin magani, shi kuma wanda ake shan sa da ruwan zafi ko shayi ba madara. Wannan abubuwa guda ɗaya biyu uku sun zama abin da ake cewa 3 strong formula for men. Ma'ana na namijin da yake fama da abin da malaman maganin suke cewa sur'atul qadam, gaggawar inzali. Na ɗaya kenan. Na namijin da yake fama da rashin ainihin ƙarfi gaba ɗaya, ba ma ƙarfin ma gaba ɗaya, ya zo nan. Na namijin kuma da yake fama da matsalar ta shafi kamar mu ce maka kwata-kwata sexual sensation, ma'ana irin wannan filin ɗin da zai ji yana ma raya ma ya yi ma, yana ma sha'awa ya yi. Kai na waɗanda suke da tije daga shekara 40, ni akan kuma na fi magana ma. Domin me wai a yanzu a ga mutum inda ya kai shekara 40 years wai daga lokacin ba shi da sha'awa, ba shi da filin, ba shi da ƙarfi. Abun kunya iyaye na yayyena, don wallahi abun kunya ne. Imam al-Ghazali yake cewa wannan shi yafi komai abun kunya a ce mutum da ya kai shekara 40 lokacin da sannan ne ma jijiyoyi na sha'awa suka daga budewa, ko mace ta kai shekara 40 wallahi hamasarta da san mu'amalarta ta haura wacce take sabon aure. Duk kun yarda da ni akan haka. To na 'yan shekara 40 ga naku. Wannan shine abin da muke cewa abu uku suna aikin abu daya. Ba ma iya sai maka da wannan sai da wannan sai da wannan. Wannan baya aiki sai da wannan sai da wannan sai da wannan. Wannan ma baya aiki sai da wannan sai da wannan sai da shi karan kansa. A takaice wannan shine muke kira 3 strong formula. Insha Allah za ku samu wannan magani a cibiyar mu ta Hadimatul Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida. Na san ku riga kun sani. Muna godiya ga Allah da yawan recommendation da kuke bamu, da yawan recommendation da kuke mana, da yawan yaba mana da kuke yi, musamman a tashar mu ta ainihin YouTube wacce kuke samun mu a Fadimatu Herbal TV. Da kun rubuta za ku gamu da bayanai ma da muke sadaukarwa a kyauta, waɗanda muke ce musu gyara kayanka, waɗanda za ka yi su da kanka ka haɗa magani kai ma ka zama wani professional doctor a gidanka. Har ila yau muna godiya ga Allah dangane da subscribing namu da kuke yi a wannan channel tamu, kuna samun mu. Sannan ba akwai ɗaya kuma tashar tamu fa ta wacce muke ce mata Dibaji TV. Dibaji TV din nan da ka shiga Google ka rubuta Dibaji TV, insha Allah zai kai ka ainihin wannan ɗaya ta tamu wacce ita ma za ka ga abubuwan mu kala-kala a ciki har da tallace-tallacen maganinmu da wasu abubuwa da muke bayani a kyauta domin amfanuwar wannan kenan. Sannan a gefe guda za ku iya samun mu a nambar waya. Nambar wayan nan ku riga kun santa, ita ce 07030945511 ko kuma 09020777412. Sannan a takaice ina da gaya mana cewa ku shiga YouTube za ku gamu, ku shiga Facebook ku rubuta Fadimatu Herbal TV za ku gamu, ku shiga ainihin Instagram ku rubuta Fadimatu Herbal TV za ku gamu, ku shiga Twitter ku rubuta Fadimatu Herbal TV za ku gamu, ku shiga ainihin Messenger ku rubuta Fadimatu Herbal TV za ku gamu. Kai duka waɗannan abubuwa na zamani in ku rubuta Fadimatu Herbal TV
za ku ga mu ku yi subscribe namu a YouTube domin samun abubuwan da mun yi shiri za a alatin naku a wayarku, za a sanar da ku ku ga abin da muka yi muku, musamman abubuwan da muke bayarwa na kyauta. A yanzu a bidiyo namu na gaba zan yi muku bayani na kyauta akan fa'idojin da ke tattare da hudar kabewa, ainihin fure na kabewa. Zan nuna muku shi a bidiyo na gaba dangane da amfaninsa ta bangaren abin da ya shafi ɗaukaka da muhibba da farin jini ga mata ko maza ko wani ubangida da kake karkashinsa. A takaice ina yi muku fatan alheri da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa haka malam zai fara muku bayani game da waɗannan magunguna da na ɗebo a hannuna, su ma sababbi ne wanda zai gabatar muku da shi a wannan wata da muke ciki da wannan shekara da muke ciki ta 2019. sai ku biyo malam domin ku ji irin bayanin da ya zo muku da shi akan wannan sabon magani da ya ƙara fitarwa ko muka ƙara fitarwa a wannan cibiya tamu mai albarka mai farin jini, wato Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Kano, Gaida Kumbotso Local Government.